Anya ina aika shi. Bari dai an zuba. Da mu zani wanda aka yi. Azumin gara aka gaji. Iya harshe mu kai. Kai zuwa wanda kake wahala ma da kai. Da Allah. A kai wanga azumi da muke ciki za ka ga maka karwa. Ai wahala ta kai. Karwa zuwa kai karwa. Ta ga ganin wahala ne. Da haka kula ba mu tuta ku ina fara rana ku ta ce azumi Azumin gara aka yi abu da Allah ba a wani abu jiki mu ruwa. wala azumi gara bugu na ina kwana kun sana ta da dan kwanan gaba. Da Allah kula ba mu. Salamu alaikum. Ya azumi. Azumi da hayan wallahi. Da Allah ku dan taimaka ku dan bani aron butar ga cikin na gidin ya murda. Ku san Ana an babban ce kabuta. bada tuta ciki bai maganin yunwa. Sai dan ta zo da kitutun nan. Da Allah ku dan ara min waka. Da Allah ina na yau ta ciki. Okay, shi na wancan wanda an daga muncan na katako ko? Au, shi da gatan. To yayi bari in tafi. Sun aza bari dai in rufe kwari sun aza cewa tutu na gani to wallahi ba su san da sanin cewa ga kayayyakin da ni sawo nan ba suna da duwa isa saboda wanga azumin wallahi ban iya yi kayan daɗi na zan sha ba na rantsi da Allah kai wanga azumin ban iya yi ne wallahi na kankara da ka san komi za a yi yanzu ana yi ne da kankara ba wannan maganar da kuɗi na a ce ba zan huta ba wannan maganar na nema a ce ba zan samu ba wannan maganar hai ga lura ga azumin ga na bana ina da ko guda bai Hai yanzu kam lai hazo na bari in yi harama hita. Gumina nake ci masu gulma kaina na bar su da aiki. Kullum gaba gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ya mutan nan mallah aje ta babu ruwa cikin. Ni dai mutanen da na taya ta. Wallahi azumin ba mu biya kai majalisar gaba ku muna mutane shi. Allah kwana wancan wawan yaro ya daman da su. Ka san da ta yi yau can ga ya can. Yanzu wani ya tsoye a rubuta ta guda ina watsarwa. Ka sai ka ce na ce ya baka butan na yi na gama. Akwai ruwan ke ruwan suna ne. Ruwa cike suke ga butan. Cike suke. Cike suke ga butan. Awo cike suke. Ai buta biyu ma gare ka. Malam na butan Allah. Kai wallahi ban gama da buta ta ba. Ruwa yake zan bashi. Daya. Ruwan ga yace in bashi kuma ni ban gama aiki da su. To ni ce ban bashi don haka wallahi ban bashi yan garo kuma ni ce mai bare ma ce yan garo. Ba ka bani yan garo Ni ba ka buta. Ka bani buta ta dalili da mi. Buta ga ha ban ba. Ban ha baka ruwan da a cikin buta. Ba ba shi tun da ruwan ka bashi buta ugo mai ruwa. To ba tun da ruwan. To ai je to kada abin cikin da canga. Ku yi da subscribe domin kallon sabbin shirye-shirye.